gaba da zuwa tashar Maryam Zamani TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Mawaƙi DJ AB shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan matan Kanywood da suka je Dubai, inda ya fito social media shi ma yana tsokanar su. Abubuwan da ya sa ake tsokanar jaruman a Dubai. Dan sun je Dubai suna ta hotuna suna posting a social media, sai mutane suke musu kallon cewa su 'yan ƙauye ne.